Kai har ka isa muna magana ka zo ka saka mu baki a ciki? Daga yau sai yau idan muna magana da mahaifinka kana saka mu baki a ciki idan ba sai na daga maka nono ba Allah ya tsira. Kai ni zaka mun diban albarka? Talla kai mu. Gabaki daya kin hana ni sakat. Duk inda naje in ban da ke babu wani abu da nake tunawa. Malam, kana ƙara ganin ka kofar gidan nan. Baka ƙara zuwa kofar gidan nan in baka ba duk abin da na maka kai ka ja. Usman! Usman! Yanzu haka ya kashe mai gadon ku. Zai kuma kashe ki. Na shiga uku umma. Jibi kuma kai zai kashe ka.